ta zaman bukata ta yau bege gurin binta biyayyar dukkanin mata indiya da kyalkyali sai da ta daututa mata mana ga duk sun bita firman ta manzo na yin bayani salati rabbi kai kare wurin mamoni mukdari wadataccen da bai kuri mafificin da bai kuri himda da jamali sansane babban jari fita wajen natuwal kairi fatan halittu zil isani Alansa tarkata jinin zara mai taska sai mace gudar soka cikin manzo mai albarka kasfiya wasu habbai ya auliya masu bautar ka wani kare kajimin manzanka abinin jabar sarki tsari Satin zara wasai Allah sanin zara wasai Allah sokar dahi rasulallah dukan motsin sace jimla waliya mai walwali mai asrar rasulallah wajen anwarin manzan Allah sirrin kaunai na mai kyallauri aya sabira gaishe ki gado na abanki ayyakin ya gaba jirki tausayi ne a halinki zijiya mai shafi kore layi na zimbiki a wurin ado kyau su roke ki ko ina ke ake so a gani dukan mata kin fifita zancen dukan mata mazan masun da kwantota a ganar ki mazirata madariya roganiya matsana kafsin gigita da shigar su kogin su gano ta alkalam lausin yorauni dukan al'umma da ke duba ranar kiyama yau mai saba kowa ya san da azaba ba mai tsira ba su ba aikin kowa bai kai ba kunsu shi ne abin duba alawiya sautat aliyin janini hausara ta su ce babba makiyarsu ba zai sha ba idan manzo na babba shaidar su ne za su raba rana ta yi tsanani babba kowa bai sai na za shi ba aliya aliyu tani in kuma za mu yau azama kun iyalanta alfarma har zuwa kashi falagumma wanda sun so shi zai sama wanda sun bar shi sai da hima a kame dukan masu zulma alawiya sajat aliyu tani Fatima jiki samo ni daga dukkan nan bar gaba da wuya duniya lahira kirte ni madaniya makiya binta kalita rayuwa ta zara una maki sanki shine cikon addini alfarma ta kuce ko ne tsani sananin tsantsar zikarin sanki ya maso min kaunar ki yake ne a cikin lemar sanki na fake fada ma karbe ni a cikin duhuni nake aya fada ma haskani a cikin batani nake aya fada ma shirye ni a cikin bakaini nake aya fada ma sharani a cikin magauta nake aya fada ma kare ni in kin bar ni gurin wazani ya taimake